Barka da zuwa YouTube channel namu. Kar ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, ka yi liking inda hali ka yi share. Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake installing ɗin video player akan kwamfuta da harshen Hausa. Yadda za ka yi download ɗinta sannan ka zo ka yi installing ɗinta. Kar a manta a yi subscribing, a danna ƙararrawa. To ai kenan a kafta. To da fari kana buƙatar buɗe web browser kamar haka. Sai ka zo ka yi typing akan Google ɗin nan www.qqplayer.com. Sai ka yi searching. After bayan ka yi searching zai kawo ma downloading, sai ka yi downloading. Bayan ka yi downloading zai ajiye ma shi a cikin my computer. Akwai folder mai suna download get nan. Sai ka zo ka yi opening ɗin shi. Sannan sai ya ƙara opening. Sai ka jira shi dan sakannai zai blinking. Sai ka danna yes. Sannan zai fara installing. Ka ɗan jira shi after 10 seconds. Ya ji 100% zai ɗauki. Sai ka clicking next. Ka yi clicking next. Sannan sai ka buɗe nan wurin kana buƙatar ganin information ɗin shi. After bayan ya gama komai da komai. Sai ka cire wannan click ɗin ka yi finish. Zai kama shi fuskan desktop kamar haka. Sai ka buɗe. In ka jira shi some second zai buɗe. Gashi na ya buɗe. Sai yadda ake canja mishi kala. Gashi na za ka canja style ɗin da kake so. Ga mai flower, ga normal. Sannan sai ka rufe. Sai ka shiga my computer. Ka nemo inda bidiyon ka yake. Kamar haka misali, yauwa. Sai ka zo kansa sai ka yi right click, wato gefen hannunka na hagu kenan, na dama. Sai ka buɗe gashi zai kama QQ player. Sai ka jira shi some seconds. Sai buɗe ma bidiyo. Zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ga asalin girman shi na bidiyon. Idan kana so za ka iya minimizing ɗin shi. Ana rage player girma ta wannan hannun, sannan ana iya ƙara masa girma ta wannan hannun. Bayan ya gama za ka iya mai da shi normal yadda yake. Gashi ya koma normal. To ta haka ne za ka iya downloading ɗin media player wato na bidiyo akan kwamfutarka. Sannan ka zo ka yi installing ɗin shi. Sannan ka buɗe shi ka sarrafa shi yadda kake so. Mun gode. Kar ku manta ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa akan YouTube channel namu mai suna Ajabi TV domin samun abubuwa na harshen Hausa na kwamfuta yadda za ka iya sarrafa ta da harshen Hausa. Mun gode. Kar ku manta ku yi subscribing Ajabi TV. Thank you.